ka sa farin ciki a zuciyar maraya ya fi ka kwana kana sallah. Ku yi gaggawar aikata alkhairi, kar ku ce sai kun yi kuɗi mai yawa. A kyautata niyya idan za a yi aikin alkhairi domin a samu yardar Allah. A yi hankali da riya domin tana shiga cikin aikin mutum ta ɓarauniyar hanya. Sadaka tana janyo maka nasara tare da taimakon Ubangiji a cikin dukkan abin da ka sa a gabanka. Sadaka tana sanyawa ka samu gagarumar nasara akan makiyanka da mahassadanka, kuma kai ɗinsu ba zai cuce ka ba. Idan wani ciwo yana damunka har ka rasa maganinsa, to yawaita sadaka. Insha Allah ita sadaka magani ce, waraka ce, kuma kariya ce daga dukkan cututtuka. Sadaka ladanta yana tabbatuwa a wajen Allah, ko da dabbobi kai wa sadakar, ko tsuntsaye ko ƙwari. Sadaka garkuwa ce daga sharrin ɓarayi ko gobara, kuma tana kiyaye masu yinta daga mummunar cikawa. Babbar sadakar da za ka fara gabatarwa a yanzu ita ce ka yi sharing wannan saƙo zuwa 'yan uwa musulmai domin su amfana. Na gode. Ni ne naku Muhammad AC daga AC Islamic TV.